Ga wata hanya mai sauƙi wacce ake sa zip na wando trouser. Misali in ka ɗauko shi za ka iya sa shi falle ɗaya kamar yadda yake haka. Gashi an sa an take, sai ka ɗauko ɗayan sai ka rufa shi haka kamar haka. Sai ka take shi, shi nan za mu take shi kamar yadda aka rufe wancan aka haɗa shi. To kai tsaye kawai in ka haɗa shi kamar haka sai kai ƙoƙarin take shi. Yauwa za ka take shi kamar haka cikin sauƙi, cikin sauƙi. Kaga ka take shi. Yauwa sai ka take shi haka. Yauwa sai ka juya shi, in ka juya shi sai ka ɗinka shi ta baya haka kenan. Yauwa in ka ɗinko shi ta baya shi kenan. Ka gama ɗinka zip na wando kenan kai tsaye. Yauwa simple kenan cikin sauƙi.